wa fukhsiya musan wa in bi katmi shuhudin min imra'atin aw manzilin aw ayyamin, wanda yi wasiya cewa shaidu zan auri wance amma don Allah shaidun nan kada ku gaya wa kowa, ku ɓoye, ku shaidu ne ga shaidu biyu amma don Allah zai aure kada ku gaya wa kowa, kullum kada ku gaya kowa, to wannan aure za a raba shi, domin ba a yadda da auren sirri ba a musulunci. i'lulu bil nikah wadribu alaihi bid daf. Ko kuma yace min imra'atin, ko da ya ce ku shaidu ne a auren nan ku gaya wa kowa amma ka ku gaya wa wance, to za a raba wannan aure, domin me yasa za ki wacce ba za gaya mata ba. Au manzilin, ko ku ce a'a ka ku gaya wa gidan wani, ahli manzil ka ku gaya wa gidan wani. Au ayyamin, ko ku an ɗaura auren nan amma don Allah kwana 3 ka a gaya wa kowa, to shi ma duka illam yadkhul wa yatul, amma da sharadin cewa da aka yi auren nan bai sadu da ita ba kuma lokaci zamani bai ja ba. Amma in ya sadu da ita kuma lokaci ya ja, daga baya abu ya bayyana wa fasha, to wannan ba za a raba shi ba. Wa uqiba, sai mijin da matan da suka irin wannan aure a musu uquba, ko me za a musu, ko bulala ne ko menene, dan kag wani ya sake daura aure a asirce. Uqiba wa shuhud, wanda suka shaida auren su ma za su musu bulala. Ko matar ce ba ta sani ba, ko ko ƴaƴan gidan wani ne ba su sani ba, ko ko su kwanaki aka ware aka ce kan wanda ka a faɗa sai wata ɗaya ko wani abu. Shine at-ta'zir, duk abin da zai hana mutane auren sirri in an kama wanda suka yi, da shi da matan da shaidun duka a kama su a musu bulala. Wa qabla dukhuli wujuban ala alla ta'tiyahu illa naharan aw bi khiyarin li ahadihima aw ghayrihi. Hakan nan ma ana warware aure qabla dukhul, kafin ya sadu da ita, wujuban wajibci ne a raba wannan aure. In aka ɗaura aure da sharaɗin Allah ta'tiyahu illa naharan, wannan matan zan aure ki amma da sharaɗi ɗaya, sai da rana kawai, la ta'tiyahu illa naharan, kake zo min da daddare sai da rana kawai, ko da daddare, ko ko shi ma zan aure ki ba zan zo wurin ki ba sai da rana kawai ko sai da daddare, wujuban a raba shi. Au bi khiyarin, ko ko a ce an ɗaura miki aure an baki kwana 2 ki je ki zartar ki ce kin yadda, ki tunani, ko ko mijin ya ce na ɗaura aure da ke amma a bani kwana 2 in gani ko na yadda ko ban yadda ba, zaɓi. Wali ahadihima, ko ɗayansu wato kowane ɗayansu aka ba shi zaɓi. Au gairin, ko ko a'a an ɗaura miki aure amma a jira sai mahaifina ko uwata ko wani abu, wani daban ba miji ba ba mata ba sai ya yadda, wannan zaɓi, to shi ma ana rabe auren na wujuban a raba shi. Au ala in lam ya'til bis sadaq li kaza fala nikaha wa ja'a bihi. Wurin ɗaura auren ne aka ce za a ɗaura miki aure da wani, wato za a kawo sadaki lokaci kaza, za a ɗaura aure amma za a kawo sadaki lokaci kaza, kamar a ce wata mai zuwa in na ka ɗauki albashi zan biya ki sadaki, akan haka ka ɗaura aure. To ko da ya zo da wannan sadakin, tunda da wannan siga ka ɗaura aure, za a raba auren nan. To fala nikaha wa ja'a bihi, ko wa ma fasada li sadaqihi, to abinda kuma yake auren da ake cewa ya gurɓace domin sadakin ne gurɓace, kamar mutum ya kawo giya, ko mutum ya kawo alade, ko ya kawo ko a ce bawa yana da bawa ya gudu ya ce shine sadakin, ko a ce dabba na da ciki ko baiwar shi na da ciki, in ta haifu abin da ke cikin, kusan wani abu ne majhulun, duk wani abu wanda ke akwai garara a cikin shi, wanda ya yi wannan sadaki ya yi shi, to wannan yana gurɓacewa. Aw ala shartin yunaqiduhu, ko ko auren da aka yi akan sharaɗin da shi sharaɗin ne yake warware aure, kamar ka aure mace ka ce a abin da taki, an ƙulla aure akan sharaɗin da ya saba ma ainihin aure, kamar ka aure mace ka ce a ba taki, ko ka aure mace ka ce babu nafaka, ko ka aure mace akan wasu abin da ke lalata sharuɗin auren, ka Allah yaqsima laha, kamar mutum ya aure mace ne yawa, yana da mata, yana da mace sai zo ya aure wata ya ce amma ke baki da kwana,
ka aure ta ba kwana to ai kwanan shine auren. Aw yu'thir alaiha, ko kace ke ina da aure ina da mata za aure ki amma gaskiya zan fifita matan farko a kanki, ita tana da kwana biyu kina da kwana ɗaya, to duk wannan aka ce za a raba shi. In kuma ya riga ya sadu da ita aure ya daɗe ulghiya, wannan sharaɗin sai alkali ya ce ba sharaɗin ka raba daidai kuma kakka fifita kowa, duk sharaɗi ya zama lagu.